zuwa ga iyayenmu, matasa, ƙungiyoyi na matasa da kuma wato shugabannin kowace unguwanni. Dole ya kamata al'umma mu saka ido sosai da sosai akan irin waƴannan matsaltsalu da suke faruwa a tsakaninmu. Ba zai taɓa yiwuwa a ce matasanmu suna tasowa suna engaging kansu a irin waƴannan wato munanan ayyuka kuma mu yi tunanin cewa za a haifar da gobe mai ido. Magana ta gaskiya wannan wato abu ne wanda ya kamata a ce da mu al'umma da iyaye especially iyaye because su ne basics, su ne primary basics akan wato tarbiyyan yara, da kuma wato gwamnati da kuma al'ummar gari da su saka ido akan matasa. Idan matasa suna wani abu na ba daidai ba tun kafin abin ya girma ya kai ga irin wannan stage ɗin, to ya kamata a ce da al'umma da iyaye su taka wa wannan abun birki. Sannan ana samun ɓata garin iyaye waƴanda ƴaƴansu za su aikata irin waƴannan munanan laifuka, sai ka ga cewa sun tafi su ne gaba-gaba wajen ya za a yi wato waƴannan yaran su fito ba za su bari a ba waƴannan yaran tarbiyya kamar yanda ya kamata ba. So gaskiya kira ne na musamman ga matasa, ya kamata mu tashi tsaye, ya kamata mu yi abin da ya kamata, bai kamata a ce mu bari ana samar da irin waƴannan matasan a cikin al'umma ba. Mu sani cewa wato rasa irin waƴannan yaran ba fa iyayensu ne kaɗai suka rasa su ba, wallahi al'umma ta rasa su da kuma ƙasa baki ɗaya ta rasa su. Waƴannan yaran kamata ya a ce yau suna nan su ne a ɓangaren ilimi, suna nan suna neman ilimi, su ne akan duk wani abu wanda yake na daidai wanda za su taimaka wa ƙasa, duba da yanayin halin da muka tsinci ƙasarmu a ciki na matsalar rashin tsaro da wasu abubuwa. Kamata a ce an samu irin waƴannan zaƙwaƙƙuran matasa a gaba-gaba wajen ganin cewa wajen samar da su wajen ba wa ƙasa tsaro da wasu abubuwa, amma ba wai a same su a irin waƴannan abubuwa da za su zo su takura wa al'umma ba. Kuma da wannan nake amfani da wannan dama wajen kira ga wato ƴan uwana matasa da ƙungiyoyi akan a tashi tsaye matuƙa a yi making wani campaign wanda za a rinƙa wato nuna wa matasa yara ƙanana irin waƴannan wato abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su saka kansu a ciki ba. Ina ganin kamar wannan shine zai zamto hanya mafi sauƙi da za mu magance irin wannan matsala. Amma magana ta gaskiya, idan har muka tsaya muka zuba ido muna ganin cewa al'umma ƴaƴanmu su kaɗai ne ƴaƴa, ƴan uwanmu su kaɗai ne ƴan uwa, to wallahi summa tallahi ba za mu haifi ɗa mai ido ba, gobe ba za ta